a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Yan uwa masu kallo, Bahaushe ya ce a shan ruwa a koma aiki. An daɗe da wannan shan ruwan na filin kimiyya, amma da yau gashi Malam Umar Isa ya lalubo mana Malam Jalaluddeen domin ɗorawa a kan abubuwan da muka tattauna da dama akan wannan sashe. Malam Jalaluddeen, barka da zuwa wannan fili. To yan uwa masu kallo, za mu tattauna da Malam Jalaluddeen akan abin da ya shafi kwamfuta mai kwakwalwa, bambancin ta da wannan kwamfuta da muka sani muke aiki da ita yau da kullum, sannan kuma ita wannan kwamfuta asali ya ma take, sannan za mu tattauna akan illolinta. Haka zalika wani batu ake yi akan ta, kasantuwar ta abace ta zamani da ake yayi. Wannan shine abin da ni da Malam Umar Isa za mu tambayi Malam Jalaluddeen a cikin shirin. Bari mu koma ga Malam Jalaluddeen mu sake malale marhabin. Okay, marhab. To yayi. Malam Jalaluddeen, za mu fara da son mu ji wace kwamfuta ake ce mu kwamfuta mai kwakwalwa. Mun dai san kwamfuta ana sayan ta a yi amfani da ita kala daban-daban, rubutu a sa mata bayani a aji da dai sauran aikace-aikacen kwamfuta. Sai gashi kuma yanzu a duniyar ku ta technology ana cewa kwamfuta mai kwakwalwa. Me ce wannan kwamfuta? Ita kwamfuta mai kwakwalwa wata aba ce da ake so ta yi abu kamar yadda dan adam yake, abin da yake natural, kamar halittar da Allah yi. To wai sai ta yi kokari ta yi kwafin din yadda dan adam in yake aiki, to ita ma ta yi aiki, wanda mun san cewa dan adam yana tunani, idan ya yi tunani sannan yana iya yanke hukunci akan tunanin da yi. To ita ma in computer ana so ta yi exactly yadda dan adam in yake yi, ta yi tunani ta yanke hukunci akan tunanin da ta yi. To shine computer mai kwakwalwa. Lalle fa. To idan muka duba wayannan kwamfutoci da muke aiki da su dai na yanzu kenan, suna da dogon bambanci tsakaninsu da ita. Ya za a kwatanta mai kallo ya gane tseren da wannan kwamfuta ta zamani ta yi tsofaffin kwamfutoci da suke hannun mutane? Haka ne. Sai wannan kwamfuta da muke amfani da ita yau da kullum, ita ce aka yi improving ita, aka karfafa ta, aka kara mata ci gaba ta zama kwamfuta mai kwakwalwa. To kamin haka ya kamata mu koma can baya, shin ita kwamfuta can asali shekarun da suka gabata ya take aiki. To yadda kwamfuta take aiki a can baya, tana amfani da rule based statement. Rule based kamar statement ne za a bada a ce idan kaza kaza ne kaza ya faru. Ka je kasuwa, idan ka samu abin da kake so ka sayo, idan baka samu baka dawo. Kaga wannan rubutaccen tsari da aka sa mata, aka samu aka tsara mata ga yaki kaza kaza. To sai aka zo a tsakiyar lokaci, shekaru 50, a cikin shekaru 50 tsakiya, sai aka zo aka ƙara samun ci gaba. Sai kwamfutar ya zan idan aka tsara mata bayani, sai a ce mata kuma ki zaɓi abin da kika ga yafi dacewa da ke. Kaga ba tunani take ba, amma dai an ba ta dama ne ta yi abin da ta ga yafi dacewa da ita. Kamar yanzu nan me a ce za ka je wani wuri, hanya biyu ce, sai a ce wannan hanya za ta bulla da kai wuri kaza, wannan kuma za ta kai ka exactly inda za ta kai, wannan za ta je da kai kai sai wannan za ka yi ratse. To wacce ce tafi sauki a gare ka, to sai ka bi ta nan. To ita ma haka take. To sai ga yanzu mun zo a wannan artificial intelligence, wanda ita wannan computer tana amfani ne kamar yadda dan adam yake tunani, yake yanke hukunci akan abu, to ita ma haka take. Wanda dan adam mun san cewa koyan abu yake yi kamin ya iya ganewa da sauransu. Yana tun yana ya koyi zama, ya koyi tata, haka zai fara tafiya, ya waɗi ya tashi. To misali yanzu nan da za a kunna min karatu irin na Sheikh Ja'far Mahmud Adam haka, audio, da na saurara zan ci wannan Malam Ja'far ne. To me yasa na gane? Saboda na taba ji yau da kullum, ba na bukata sai an ce min wannan malam wane ne, na riga da na sani. To ita ma haka kwamfutar take aiki, an koyar da ita abu, to sai ta iya gane cewa abu kaza ne. To kamin mu san ya wannan abu yake aiki, ya kamata mu san ya cikin kwakwalwar dan adam yake aiki, har su turawan suka yi tunanin cewa bari su yi kwamfuta wadda za ta iya yin yadda dan adam yake. To bari mu ga yadda kwakwalwar dan adam din take aiki, Malam Jalaluddeen. Kamar yadda kuke gani a hotunan da za a nuna,
a cikin kwakwalwar dan adam akwai wasu ina ji ana iya ba mai kallo lambar hoto ko masu hoto na ɗaya yawwa a hoto na ɗaya zuwa na biyu a cikin kwakwalwar dan adam akwai wasu cells waɗanda ake cewa neurons su waɗannan cells ɗin suna da matuƙar amfani a jikin ɗan adam ɗin wanda yanzu nan a jikin muna da wuraren karɓar bayanai kamar guda 5 idanu, hanci, kunnuwa, halshe da kuma fatar jikinmu dun nan ne muke karɓar bayanai lokacin da wani ya taɓa ka za ka ji an taɓa ni wuri kaza lokacin da wani ya magana za ka ji magana tana fitowa daga kaza lokacin da ka ɗanɗana wani abu za ka ce abin nan yana da tsami yana da wannan lokacin da ka ji wani turare haka za ka ce turaren nan yana da ƙamshi lokacin da ka ga wani abu za ka ce wannan abu kala ja ne fari ne da sauransu to haka ƙwaƙwalwa waɗannan abubuwan su ne suke ɗoka abu cells in neurons su suke ɗoka abin su kai ma ƙwaƙwalwa ita kuma ƙwaƙwalwa ta iya gane cewa wannan kaza ne wannan kaza ne to amma da kuma gudu na inna na saboda kana ina ganin mana da ce ga malam Jalaluddin ga malam Umar ga kaza na to su waɗannan abin nan neurons in suna karɓar signal kamar suna karɓar bayanai idan suka karɓi bayanai za su tantance shin wannan bayani menene shi idan suka tantance ko menene shi sai su ba wa ƙwaƙwalwa bayanin cewa ai kaza ne ita kuma ƙwaƙwalwa sai ta fahimtar da kai ɗan adam ga abin da ake nufi akai to su kuma sai turawan suka ce tun da haka ne mu ma ai bari mu zo mu zauna mu yi wani abu wanda zai yin kamanceceniya da yadda ƙwaƙwalwar nan take aiki to shine sai aka yi kwamfuta mai kwakwalwa wadda muke kira artificial intelligence to ina ganin za mu iya duba cewa da yawan abubuwa za ka tadda akwai janibinsu na cigaba na alheri sannan akwai janibi na illa da kuma shari akwai dai muhawarori yanzu da ake tattaunawa akan ita wannan kwamfuta mai duniyar kere-kere da fasaha zamani suke cewa ma dai akan ta kafin mu zo kan illata. A kwanan nan ne shugaban kamfanin Facebook Mark Zuckerberg da kuma shugaban kamfanin Tesla Elon Musk suka ɗanyi takaddama da junansu haka akan shin ya kamata wannan kwamfutar a bata muhimmanci a kashe mata kuɗi a wurin ta maye gurbin abinda ɗan adam yake yi kila wurin yaƙi ne sojoji ne ma'aikatan ne asibitoci ne ya kamata a bata ƙarfi to shi dai mai kamfanin Facebook ya tafi akan cewa ya dace a yi hakan saboda ita kwamfuta tana da ƙwaƙwalwar tafi ɗan adam sauri a wurin yanke hukunci wanda yanzu da za a ce kai ka koyi wani yare za ka ɗo lokaci to ita kuma da aka tsara mata irin wannan abin na ƙwaƙwalwar ɗan adam sai zan ta ma zarce ɗan adam ɗin wurin saurin fahimtar abin kila ita da za a koya mata yare nan da ta riga da ta iya yare ba ta to amma kusan dukkan suka tafi akan cewa ya kamata ta miya gurbin ɗan adam a wajen aiki ko kuma dai akwai saɓani akan akwai shi mai kamfanin Tesla Elon ya ce baya tare da wannan abin saboda matsala ce ga ɗan adam shi baya goyon bayan to da wannan muke son damun mu duba menene ita kuma illata bayan mun ji amfanin ta Allah akwai inda za ta ɗan adam amfani akwai aikin karfi daga buhu sauke buhu jera kwai da sauransu da akwai abubuwan da in aka sa za ta ɗan adam amfani ta hutar da shi ta katsantsan kwarai da gaske sannan kuma kamar yanzu kamar motoci akwai motocin da suke tuka kansu kila akwai rami a gaba ita da kanta mota kai baka gani ba ita da kanta za ta gaucewa ramin da sauransu to duk waɗannan ci gaba ne na shi wannan AI din da gaske ko kuma kana buƙatar ka yi translating yare zuwa yare da larabci zuwa Hausa kaga yanzu muna da Google Translate to shi ma duk yana aiki da wannan abin ne na AI artificial intelligence wurin fassara wata ran kuna ce mana da yawa abin da ya shafi fasahar bayani wani abu ne da an tara shi a cikin cyber an tara shi a wani wajen tara bayani a duniya ɗaukowa ake kenan ita wannan kwamfuta zai zama tana ɗauko bayanai daga yadda idan ka tsara program to wajibinka ne ka tsara mai rumbun aje bayanai kamar yanzu nan ina da AI
to ya dace a ce ina da rumbun bayanai wanda za ta rika tafiya kamar shine kwakwalwar nata abinda kake rike da shi shi kuma shine file inda take bi ta tafi rumbun aje bayanai ta yi tunanin abinda aka koyar da ita to haka abin yake yayi. To idan muka dawo mun ji batun alfanu ba za a rasa wasu kuma illoli ba da su manazarta harkar fasaha suka hango wa'anne illoli ne suke tunanin cewa ita wannan kwamfuta mai kwakwalwa za ta iya ma to illolin da ake tunani wannan kwamfuta mai kwakwalwa za ta iya haifarwa ga al'ummar duniya gaba da musulmi wanda abin da ya sanace al'ummar musulmi saboda irin yadda wuraren yaƙoƙa da sauransu yadda mutane suke amfani da zamani suna cutar da musulmi shi yasa na sa gaskiya kwarai da gaskiya Allah subhanahu wataala ya kawo mana dauki ya kuma kawo zaman lafiya a garuruwan musulmai. Na'am. Okay, matsalolin da ake fuskanta da ita wannan AI artificial intelligence shine tana da matsala wurin annihilation. Menene annihilation din? Kila za a samu wani mutumin kirki ne ya ce AI ga matsala muna fuskantar matsala na global warming, matsala duniya zafi da sauransu to wace ga abubuwan da suke haifar da wannan matsala ki duba ka gani menene ya dace da wannan matsala a magance ta wace hanya za ki magance wannan matsala to AI in za ta iya tunani ai tun da haka ne a ga matsaloli abinda yake kawo matsala a duniya zafi da sauransu population yawan mutane cinkoso to AI in zai yi tunani to tun da cinkoso ne ai to bare in fara rage mutane in fara kakkashe su kaji kuma to kaga nan ɗaya daga cikin matsalolin ta sannan bai haka sai kuma manipulation ita AI in ana amfani da ita wurin watsa bayanai na ƙarya kamar yanzu nan za ka iya ganin an nuna kila shugaban wata ƙasa ya fito a midiya yana bayani akan wani abu wanda ba shi bane wani ne can ya ɗauki hoton shi ya zauna a gaban kwamfuta wacce aka tsara ta da wannan dubarun na AI sai ya rika magana sai kuma hoton wancan shugaba ya rika kwaikwayon yadda bakin sa yake motsa amma dai fuskar ta shugaban kasa ce amma ko ba shine ke wannan magana ba to kaga ɗaya daga cikin matsalolin wannan AI gaskiya ne. Sannan misali malam Jalaluddin ka san kwamfuta aka ce kuma a yadda kuka faɗi kwamfuta kusan duk wani abun amfani da za a yi amfani da shi wato ya sauƙaƙe yin amfanin saɓanin ɗan adam zai sarrafa abu shi zai yi wannan abu ko kuma ɗan adam zai amfani da wannan abun ya kai ga samun nasarar yin wannan abu cikin kada lokaci duk ana sa shi cikin kwamfuta. Shin to ai abubuwa suna da yawa mota kamar yadda ka bada misalinta ɗan adam idan zai sarrafa mota misali ta zo kaucewa rami yana cikin gudu shin kaucewa rami lokaci ɗaya da direba zai yi ai zai iya kawo hatsari saboda ba abu ne da aka yi cikin shiri ba shin wannan kwamfutar misali idan aka ce a bi tsarinta gurin dora mata irin wannan abun a cikin rumbunta na aji bayanai ya zamanto duk inda ta cimma rami ana gudu an sani ko ba a sani ba kawai ta kauce wannan shi ma ba zai kawo ba za a saka shi cikin jerin matsalolinta ba misali za a iya saka shi cikin jerin matsaloli idan ya kasance cewa ita wannan kwamfutar mai kwakwalwa wacce motan wadda take tafiya tana amfani da wannan kwamfutar mai kwakwalwa idan ya kasance cewa waɗanda sauran motoci ba irin ta bane idan motocin da a ce duniya gaba ɗaya irin motocin ne to ba za a samu matsala ba ita ma waccan za ta kauce ita ma waccan za ta tsaya saboda ta ga wata ta shigo gabanta wanda idan ba kamar a ce motocin different type ne ma'ana kalan su daban wannan tana aiki da AI wannan ba ta aiki da AI kila wacce take baya ba ta aiki da AI za a iya samun matsala amma idan suna aiki da AI gaba daya to ba za a samu matsala ba amma har yanzu dauke ciwo malam Umar amma dai har yanzu malam Jalaluddin kusan in ce su manazarta sun tabbatar da dai kwakwalwar dan adam dai ita ce gaba saboda shine dai ya kirkiro tunanin cewa ya kamata a wannan kwamfutar ma dan a samu sauki kuma shi yake soka mata ma'ana yake kinsa mata tunani ko wannan ba su yi sabani akan haka ba wani ma abin mamaki da ya faru cikin kwanan nan ake takaddama tsakanin shi mai kamfanin Facebook da mai kamfanin Tesla
a shi Facebook yana da library inda yake gudanar da binciken shi akan wannan AI. To akwai wani injiniya professor kuma akan AI. Yana aiki akan wannan abin. To sai aka samu matsalar cewa ya kirkiri AI yana communicating, yana sadarwa tsakanin shi da dan uwan shi AI. To sai ga AI yayi tunani ya ce kai yaren nan da aka sa min in koya in yi mu'amala da ni da dan uwana AI yana da very slow, baya da sauri. To bari in kirkire nawa yaren. To yana kirkiran nashi yaren kawai shi kuma sai wancan ya tsorata kai ai to wannan abin matsala ce, ya wuce da shi ma ke tsammani. Za su iya tafiya su yi magana wacce mu ba ma fahimta, tun da sun kirkiri yare, sun kirkiri nasu yare wanda su kaɗai suke fahimtar abinsu. To kaga ko shi wannan matsala ce gaskiya ne. Lalle ba matsala ba. Kaga su za su dawo dole su koya wa dan adam irin yaren da suke amfani da shi har ya gane abin da suke nufi. To amma kuma wannan kusan zan ce kana iya sai ka koyi wannan kuma su canza wani yare idan su canja kuma wani yare abin da idan zai bukata zama ta kama. Manajar kamar ka tana dawa mai kallo hoto da zaman sa hoto na 1 zuwa na 2 sun kare ina jin ko yana da wani hoto na gaba da akwai hoto na wanda na 2 zuwa na 3 to wani bayani ya kunsa yadda ita kwakwalwar dan adam in take da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara abubuwan irin cells in wannan ya haɗu da wannan ya haɗu da wannan. To su ne na kawo hotonsu kamar yadda mai kallo zai gani a yanzu. Na'am. sai kuma hoton farko shi idan mutum inda aka ce what is AI za su ga cewa yadda ana kiran shi robot amma a ilmancen ana kiran shi AI. Artificial intelligence da abinda ake nufi da artificial wani abu wanda zai kwaikwayi abinda naturally Allah halicce shi, abinda aka halitta da ɗabi'arsa shi kuma zai koyi shi. Shi kuma intelligence yana nufin kwakwalwa ce ta ka koyi abu da sauri ka iya ganewa da sauransu. sai sa akan kiran jami'an tsaron farin kaya ko jami'ai da suke zurfafa bincike a matsayin intelligent da sauransu. Na'am. To Malam Jalaluddeen, wannan hoto da muka gani na ƙarshe har yanzu dai yana ƙara nuna cewa akwai tsari mai kyau a halittan Allah wanda ya inganta dukkanin komai da komai na abin da ya halitta. Mun ji barazana da kuma kalubale ga 'yan adam. Akwai wani barazana da kalubale da za ta iya mai ita kwamfutoci haka daban da ba dan adam ba. Dan adam kuwa mai barazana muna sa ran akwai mafita, zai yi tunani da hankalin da Allah ya bashi har ya zo ya yi ta ita kwamfutar. To ga sauran kuma karafa 'yan uwanta ko kuma sauran hanyoyin sadarwa, ai su karafan ne 'yan uwan nata su ne ake ƙara improving insu suke zamowa ita in ake sauƙi su zama cikin tsarin ta. Da alama ina nufin kenan za ta iya zuwa ta kashe su zama dai sun zama tsohon yayi ko sun zama labari. Kamar yanzu nan a misali idan ka duba a can da baya idan kana buƙatar ka yi bincike akan wani abu dole sai ka yi typing. To yanzu nan a samun AI nan za ka zo ka yi magana, kana magana shi AI in zai kama combating in maganan ka into text. Ma'ana zai rika juya abinda ka furta zuwa rubutaccen abinda ka furta zuwa rubutacce na yana wani zuwa wani dan lokaci za ga an daina ma amfani da keyboard wurin rubutawa da sauransu, sai dai karar sauti. Karan sauti. Sannan kuma misali kamar tun da abubuwa ne da dama bangarori abubuwa na amfani na dan adam, misali kamar yadda za a yi na mota akai na kwamfuta da harkar ilimi. Na taba ganin wani kofi ma kana bukata kawai sai dai in ka danna remote sai kofin ya zo daidai da bakinka sai ka kama ka sha ruwa sai ka danna remote sai koma ya zauna. Kaga duk wannan AI duk irin waɗannan abubuwan ma'ana dai AI wani tsari ne da dukkanin kayan amfani na yau da kullun da suke a cikin duniya zai iya shiga cikin wannan tsarin. Zai iya shiga cikin wannan tsarin ya kuma taka rawar gani. Sai kuma zai zama barazana ga wanda suke kera. Zai zama barazana wanda shi mai kamfanin Facebook ya ce
ai wannan barazanar ba ta faru ba a bari idan ta faru sai a yi magana a kanta. Da ina son in ce zai zama barazanar tattalin arziki ga kananan kamfanonin da suke yin abin da kowa yake iya mallaka, amma anan kuma lokaci mana halinsa za mu jabirki anan. Insha Allah idan muka haɗa mako mai zuwa a wani zangon ma dora akan mai duniyar technology ko duniyar fasaha take tafiya akan ta. Mun gode kwarai da gaske Malam Jalaluddin. Malam Umar, ina zaka kai mu yanzu? Yanzu ina ga tunda an tafi duniyar fasaha da kimiyya, ina ga kamata a ji a dan shakata a dan huta kuma a sake dawowa don ganin abin da muke dauke da shi. Saboda haka masu kallo sai a je a kuma zurfafa tunani a game za ya kamata a kiro mana domin saka shi cikin wato tsarin AI. Ko da mata masu tuka tuwo cikin gida kaga sai a aiki muciya ta ji ita ma ta tuka tuwo ta dawo. Kai ma sai ka zo na gida kana karanta labarai ba sai ka zo studio. To masu kallon mu za mu je mu dan shakata mu sake dawowa da fata Allah ya datar da mu, sai mu ce ku huta lafiya. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.